Ɗan Ƙwaƙwar TV. A'a, ango ka sha ƙanshi, ango ka sha ƙanshi. Ɗan Ƙwaƙwar kenan. Na ga sai wani sheƙi kake kana walwali. Ba na son wulaƙanci. Ka banni da abin da yake damuna. Ka fa san komai. A'a, to Ɗan Ƙwaƙwar me ya faru? Ka san ni text message ka tura min kace min za a ɗaura auren ka ranar Alhamis. Ka san kuma yau ɗin da na dawo daga tafiya. Ka gane ne, wallahi ni ban taɓa ganin masifa irin wannan ba, ban taɓa ganin ɗaurin aure irin wannan ba. Ni ba tun ana yi gobe ɗaurin aure na fara ganin masifa. Wallahi ranar kwana ne da yunwa. Da safe wajejen karfe 10 zuwa 11 an tare za a ɗaura aure. Yayan baban wacce zan aura ya tada rigima yace ai wallahi ba za a ɗaura auren nan ba sai an ba da sadaki lakadan ba adalan ba. An tambaye me isa yace ai ya san Ɗan Ƙwaƙwar. Ai in dai Ɗan Ƙwaƙwar aka kuskura aka ɗaura auren nan wallahi ba zai ba da sadakin nan ba har abada. To mutane suka goyi bayansa, kowa ya goya ma baya da ki an san halina. Ina cikin abokaina janjan aka zo aka same ni aka ce ai sai na ba da sadaki sannan za a ɗaura aure. Kuma abin rahin mutunci a lokacin na danga nema aron kuɗi wallahi kowa ya hana ni. Har yayan babata shi ma sa ya ce ba zai iya ara min kuɗi ba, da ya ara min kuɗi gara a fasa ɗaurin auren. Haka fa a fusace na shiga ɗaki na je na ɗauko kati na ruga a banki. Ina zuwa banki tun wajejen 11 har zuwa karfe 3 ina bin layi. Bayan layi ya zo kaina na ɗauko kati zan ciri kuɗi, wai a ma ba ATM na ɗauko ba, katin zaɓe na ɗauko. Wallahi a nan fa na tada rigima na ce ba wanda ya isa ya ƙara cirar kuɗi har sai na je na dawo. Daga nan fa suka haɗa min na jaki suka yi min mugun duka, wallahi suka yi min jina-jina da ƙyar na ƙaraso gida da ƙyar. Kuma wani ƙarin masifa ne da ya kamata a kai ni asibiti, ina zuwa na samu wani labari wai ake gaya min cewa wai wacce zan aura wai ta haihu, wai 'yan biyu mace da namiji. Kuma wanda ma yake gaya min banda ɗan ɗan shegiya ne, wai hadda cewa wai namijin yana kama da ni. Duk gurin wanda aka je ya ce ai Ɗan Ƙwaƙwar za ka aikata. Kai haka fa aka je har asibiti, ina zuwa tun kafin a yi awon likitan nan yana kallo na ya ce Ɗan Ƙwaƙwar za ka aikata. Kuma ni fa ban taɓa yi ba fa. Kawai dai ibtila'i ne, amma ka gane ni abin da na yanke kawai zan aure ta mu zauna mu rufa wa juna asiri. Amma fa ba zan biya sadaki ba gaskiya.